lafiya. To kasancen ma'aikin bai yi ba, shi ma gwamna aikin ba zai yi ba, shi ma shara'a ba za ta yi ba. Za a samu rutani a samu kyawu. Allah shi kaya. Saboda haka wajibi ne dukkanmu muna da wanda za mu taka a kan mutum maganar tsaro. Wato wata maganar ba ta faruwa a kasuwa. Amma dai an yi karatun tanar shugaban kasa duk abin da zai yi na tsaro ya yi. Domin ku bi masu aiki tsaron nan. Duk masu aikin tsaron daga yanzu suke zama a tsaron wani. Yanzu mafi yawan faɗan nan ya dawo cikin karkara. Ɓarayin nan sun zo sun shige cikin mutane sun zanna. Mun san su, mun san ko 'ya'yan su waye. Gane ɓarawo a ƙauye bai da wahala. Menene ne rashin wahalar shi? Ka san sana'ar mutum. Ka san girman gonarsu. Ka san shanun hotonsu ko jakunan da ke gidansu ko hakin da ke da. Ba a sai da jakin ba, ba a sai da akuya ba, ba abin da aka sai kan shi ya so ba furta wani wajen 200 da wani abu. Yana hidima wadda ba ya iya bayani to ai kai ka san